Assalamu alaikum 'yan uwana masu albarka ya ibada. Idan ya kasance kana sha'awar forex trading, ga wasu abubuwa guda 5 masu mahimmancin gaske da ya kamata ka sani kafin ka fara. Sunana Jamilu Tukur Observer aka Onboss. Mataki na ɗaya da ya kamata ka sani shine ilimi. Kafin ka fara forex trading ka tabbatar ka samu ingantaccen ilimi kuma mai zurfi game da kasuwanni. Ka karanta littattafai, ka kalli tutorials, ka halarci kwasa-kwasai domin fahimtar yadda kasuwa ke tafiya. Mataki na biyu shine trading system. Ka yi wa kanka plan na yadda za ka san lokacin shiga da fita daga kasuwa da kuma yadda za ka riƙa kiyaye kanka daga asara mai girma. Risk management shine mataki na uku. A kullum ka saka kuɗaɗenka gaba ɗaya a trading guda, ka raba su domin gujewa babbar asara. Mataki na 4, hankali da natsuwa. Kasuwancin forex na buƙatar natsuwa. Kada ka bari emotion ya rinƙa rinjayarka. Ka kiyaye trading plan ɗinka da ka tsara wa kanka da ƙa'idoji, wato na shiga da fita. Mataki na 5, bincike da nazari. Kafin ka yanke kowace shawara, ka yi nazari sosai. Shi yasa yana da kyau ka ƙware a technical and fundamental analysis domin samun cikakken bayani game da yanayin da kasuwa take ciki. Wannan shine sirrin nasara a forex trading. Ka fara da demo a hankali kuma kana ci gaba da neman ilimi da sabbin dabaru har ka goge. Na gode, sai anjima.